Mana za a sha wannan ɗin sai dai. Lebo. Ana jirgin ana hada su yanzu. A wannan ɗin. Ah, shi ma na kullum ko sa na ba na gaji bane sa kan matsa zan dan kwani ina Ibrahim datta Na wani zaki a lau muna wani aiki sai sa ka 50 ta ka 50 eh ka ni samu mutane ne ji da shi muka yi waya ba ku wani ne sai za muka ga mace ga mari ga hake ko eh mari ga lokacin ina can rahi ina da baci ina da baci haka mai ina da mutane can hannunsu shekaran ji aka kama su Umar baba kai ne kuwa